أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. ‘Yan uwana masu albarka, barkanmu da kasancewa da ku a cikin wannan lokaci. Yau za mu yi magana akan auren manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da uwar muminai Nana Khadija. A cikin wannan shekaru nasa na 25 bayan sun yi tafiya tare da yaron Nana Khadija Maisara zuwa Sham, da ta ji abubuwan alkhairai da Maisara ya bata labari wanda suke tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ta kwaɗayin ta kasance mata a gare shi. Nana Khadija ta kasance ta taɓa aure a wata riwayar da aka ce sau 2, wanda har tana da miji da ake kira Abu Hala, wanda suka haifi ɗa da ake kiransa Hala tare. A wannan lokaci bayan ta buzurwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bukatar ta, wannan cikin taimakon Allah ya sa ya amince, saboda Ubangiji ya san alkhairan da Nana Khadija take ɗauke da su. Kasancewarta kuma mai hankali, ta taɓa aure, wannan Ubangiji ya ƙaddara wata ƙaddarawa ta yi ta fi sauran 'yan mata sanin yadda za ta kula da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, gani ya ga ya cika burikansa, ya yi haƙuri akan jarabawoyi da zai fuskanta. A wannan lokaci ne Allah ya azurta Nana Khadija da amincewar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aka ɗaura auren su tare. A wata ruwayar aka ce manzon Allah yana ɗan shekara 25, ita kuma tana 'yar shekara 40. Wata ruwayar kuma wacce ba ita tafi shura a bakin mutane ba, aka ce shekarunsu ɗaya 25 ne. Allahu a'lam.